Abdullahi Makwarari mai ƙara a wannan shari'a. Me ƙara? Ƙaranmu shine wanda muke ƙara a gadon kaya Abdullahi gadon kaya ya yi amfani da masallacinsa a rana mu'ayyana ya ci zarafin al'ummar musulmi masu tsayawa da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko ya kafirtar da mu. A sarari yake faɗa 'yan takuta sun yi aikin kawai, ba su cika musulunci bai zo da shi ba. To wannan da ya faɗa sai muka ga ya ci zarafinmu, cin zarafi na ƙarshe, domin duk wanda ya fitar da kai daga addininka to wannan ba ka da ba cin zarafin da ya fi wannan. Kuma da addinin musulunci faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muni mutum ya fitar da wani daga cikin musulunci. In ya fitar da wani daga musulunci to ba a biya a duhuma, ɗayansu ya koma da wannan kafircin. Wai me ya ce maku? Ce mana mu da muke takuta muke maulidin annabi bid'a ce wadda take kaiwa zuwa wuta, kuma yace annabi ne ya faɗa. Kasancewar malami ne kamar ku, bayan faɗi wannan magana sarkin da wuke kun same shi kun ga masa? An same shi, an rubuta mai takarda, lauyoyi mu sun rubuta mai takarda cewa ka janye wannan magana da kake yi, kawo rudani ne a cikin al'umma, kafirtar da musulmi ba daidai ba ne, raba kan mutane ne, ya yi shakulacin bangaro da wannan abu. To malam a yafe mai misali. Ai ba haƙƙinmu ne, haƙƙin musulunci ne. Idan ya zo kotu ya nemi a yafe mai shi kenan. Ku bukatar ku ya zo kotu? Ai ba bukatar shari'a ce. Ai shari'a ce take duk wanda aka yi kara wajibi ne ya zo kotu. Bukatar mu a'a in ya zo kotu ya janye to ita kotu ce za ta ce to ga hukuncinta. In ya koma bambari yanzu ya bada haƙuri ya janye kalamansa kun gamsu? A'a ba za mu gamsu ba, ai mun bashi wannan damar ta wuce. An bashi damar da zai a mambarin ya wuce ya ki ya ma ci gaba da abin da yake yi, ya yi tsageranci, kuma yanzu ike neman irin abin da 'yan uwansa suka yi, domin kungiyarsu tana rantsuwa da an kasu kotu ba su zo ba, su zo da irin wannan technicality din. Amma kaga wannan alkalin da ila akari ya san shari'a bai irin na dan uwansa ba, sai ce a'a ai a zo kotu, inda shari'a ta ce a zo kotu shikenan. Da kafin mu zo kotu ya tuba publicly ya faɗa mutane yadda ya faɗi wace ya na tuba na kuskure sai a yafe mar. To wai a yau gashi suna batun kamar kotun ma ba ta da wuri ne, me za ku ci? A'a kai yanzu na san musulmi ne kai, yanzu kai idan aka yi maka laifi wace kotu za ka je? Ai wai lauya ne ya faɗa mu. A'a rabu da lauya, kai nake faɗa a musulmi. A musulmi idan ba kotun musulunci ba za ta je ba, me madafarsa? In kuma ba za a yi addinin ba za a yi kotun musulunci ba za ta yi abin da ya shafi musulunci ba.